Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin ku karkada kunnuwanku, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a ji yadda a sharaɗa masu kwatan wayar salula suka raba wani magidanci da duniya, alhalin wayarsa ta salula da suka nema ya basu bai yi gardama ba. Kawai daga cewa ba mu ya ce waya, kawai kafin ma ya ƙara furta wani abu kawai suka caka mai wuka, kuma fa ya ba su waya. Wayoyin su kala biyu ne, akwai HTC akwai Tecno. Sannan za a ji yadda wasu matasa suka haɗa baki da abokansu suka kashe iyayensu a bisa zarginsu da addabar kurwar al'umma da maita a unguwa. Shi kuma an furta sunan shi a ciki, shi ne na ce to ba yadda za a yi, mu mun kashe iyayen wasu yana ciki mu kuma mu bar shi ya dinga bar da mu ba zai yi ba. Kowane shekara in maganan maitanci ya fito mamanmu tana ciki. Haka kuma za a ji yadda masu lalurar mata maza a nan jihar Kano suka roƙi gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya cika alkawarin ɗaukar nauyinsu a yi musu aiki a maimakon yi musu alkawari irin na 'yan tantan, cikinsu kuma har da wata budurwa da ta ce ta fi son a mai da ita namiji. Ba na jin daɗi, ni namiji ce kuma an saka ni a cikin mata. Mun ji labarin cewa gwamnati za ta mana wani taimako a kai. Da Allah ne muke kira da mai girma gwamna a taimaka masa saboda yaran gasa sun girma, har ma ana sawa gunsu, mata sun sawa gunsu zance ta kuma ga ayyukan da take fama da su. Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda a rijiya biyu aka tuhumi wani magidanci da hannu a mutuwar ɗansa. Shin ko ina dalili? Yau da gobe dai yana dan dukan shi kuma ce dai na dake shi wallahi Allah ka kwana Allah ya dauke na so wallahi a jiki ne na dake shi. Ni dai suna na Rabi'u Sadauki Kura wanda nike rike da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin. Sai dai a wannan karan za ku turo da saƙonnin naku ta kan lamba 09-1-26-26-4-0-6-4 ko ta dandalin ku karkada kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. kuma za ku iya sauraron wannan shiri da wanda ya gabata a Rahama Radio YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda ana maganin ƙaba kai kuma na ƙara kumbura. Bisa la'akari da yadda wasu matasa da ake zargin 'yan daba ne suka farwa ofishin ƙungiyoyin mu haɗu mu gyara da ke a Yakasai da kuma Durmin Zungura a nan birnin Kano. Shaidun gani da ido sun ce an ga lokacin da matasa rike da makamai suka farwa ofishin kwamitin mu haɗu mu gyara da ke a Yakasai. Ga dai yadda Abubakar Dahir Yakasai ya gana da kwamandan kwamitin mu haɗu mu gyara da ke a Yakasai Bola. Sunana Aminu Aliyu Yakasai, sakataren kwamiti na tsaro da gyaran tarbiyya na nan unguwar Yakasai Rimi Bola. Bayan an tashi daga wani majalisi da aka haɗa, yara suka fito da makamai suka zare suka rinka koran mutane a unguwa, ta kai suka shigo nan layin da ofis ɗin 'yan kwamiti yake. Dama tun daga can da suka taso suna ihun cewa sai sun ga bayan 'yan kwamiti, sai sun karya 'yan kwamiti, sai sun kashe duk ɗan kwamitin da suka samu. A nan suka zo ofis ɗin 'yan kwamiti suka fasa ofis ɗin ta ƙarfi da yaji wajen ƙarfe 9 dare. Ko kun musu wani abu? Wallahi mu dai bamu san wani abu da muke musu ba. An ce waɗannan fusatattun matasa sun gangara zuwa Durmin Zungura tare da zungurar ofishin, kana saka farfasa motar kwamitin. Garba ɗan Maliyo shine kwamandan kwamitin tsaro a Durmin Zungura. A yayin ganawarsu da Abubakar Dahir Yakasai ya ce hakika sun sha zungura. Shi sa gan mun zo mun cika baki ɗayanmu da kwamandoji na ko'ina a wannan kwalli domin sun kwashe mana yunifom da kayan aiki sun zo ne. Yunifom ɗinku na 'yan kwamiti? Na 'yan kwamiti a nan dizal lokacin misalin karfe 9 aka yi mana waya ga abin da yake faruwa, to kamun mu zo sun tarwatse sun gudu. Shi isa to abin ka gan mu da kwamandoji na ko'ina sama da mutum 20 a wannan waje mun zo mu bibiyi kes ɗin. Da na dai ofishin baturen 'yan sanda da ke a kwalli ya tafke matasa guda 9 a inda ake ci gaba da farautar sauran. Shin ko a ina gizo yake sakar? Ga dukkan alamu zaman kisan daɓe da shaye-shayen kayan maye na daga cikin dalilan gurɓacewar tarbiyyar matasa. Akwai buƙatar su kansu kwamitocin tsaro su fi mai da hankali ga ceto matasa daga ayyukan daba da kuma shaye-shaye ta hanyar miƙa su zuwa wuraren gyaran halayya da jan su a jika a maimakon saurin kai musu duka.
Masu hikima dai na cewa gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda a sharaɗa da ke a nan birnin Kano masu ƙwacen wayar salula suka kashe wani magidanci akan idon iyalansa jim kaɗan da saukarsa daga mota. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai ina gama waiwayi azancin nan na kyawun alkawari cikawa. Wannan ya zama dole ne a wuyan gwamnati domin a taimaka saboda bayan ya shafi lafiyarsu. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan a ranar 22 ga watan Afrilun shekarar nan ta 2021 a Africa House da ke a gidan gwamnati, inda ya ce gwamnatin jihar Kano ta alkawarin ci gaba da ɗaukar nauyin masu lalurar nan ta mata maza domin ganin an yi musu aiki a kyauta. Akwai abubuwa guda 3 da muke so mu yi. Abu na farko shine za mu sa ɗan ba domin gina wannan santa wato ta yin aiki akan mata maza domin a warkar da su. Na biyu za mu kulla kawance tsakaninmu da Usman Danfodiyo University domin ta koya wa likitocinmu da kuma nas ɗinmu da masu aiki a laboratory wato ma'aikatan kiwon lafiya domin su laƙanci wannan aiki sosai da sosai saboda mun gina wannan santa za a samu ɗorewa a wajen aikinta. Na uku za mu ci gaba da neman waɗanda suke fama da irin wannan ciwo a jihar Kano domin gwamnatin jihar Kano ta taimaka ta biya kuɗaɗe domin a yi masu aiki su warke kyauta a wannan jami'a ta Usman Danfodiyo. A wancan lokaci dai gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin maza da mata su 7 inda aka yi musu aiki a Sokoto. Tun daga wancan lokaci zuwa yau a nan gidan rediyon Rahama farin cikin al'umma mun samu mutane akalla guda 20 masu lalurar mata maza da ke fatan gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyinsu, cikinsu kuma har da wata budurwa wadda ta ce tana fatan ta koma namiji tunda ta fi ƙarfi ga namijin. Ba na jin daɗi. Kamar ya baki jin daɗi? Na gani namiji ce kuma an saka ni a cikin mata. Kamar ke in an tashi miki aiki kin fi so a baki a namiji ko mace? A namiji. Amma kuma kake kina shigan mata? Ke kina so ma a mai da ke namiji? To a sa miki wannan suna Habibu ko Sani? Aliyu. Yanzu ya sunan ki to kin fi so ki koma namiji? Amma na yi mamaki masu lalura irin wannan taki mata za ki ga sun fi son su zama mata din ba sa son su koma maza, amma ke kin yadda ma mai da ke namiji? Me yasa kika ce haka? Sabida ni namiji ce kuma an saka ni a cikin mata. Kamar ba ki yin abubuwa irin na mata haka, irin jini da sauransu? Kina yin abubuwan maza? A yayin ganawarmu da mahaifin wannan budurwa ya ce suna fargabar yadda halittar namijin ke girma fiye da kima. Mun ji labarin cewa gwamnati za ta yi mana wani taimako a kai. To Allah ne muke kira da mai girma gwamna a taimaka masa saboda yaran gasa sun girma har ma ana sawa gunsu mata sun sawa gunsu zance ta kuma ga ƴan lolo take fama da su. Muke da Allah muke ga gwamna a taimaka mana a dubu irin halin da muke ciki dan ba ma iya bacci akan wannan abin da muke wani. Kamar ta fi karkata bangaren mace ne ko namiji? Ta fi karkata wajen namiji domin al'ada duk ta kuma ta namiji shi. Amma kuma na ga aikatan mace budurwa ce. Kwarai ko to haka za ka ta kamar budurwa ce amma kuma Allah in ka da za ta kwance maka za ka ta allura kawai halittar ma za ka ta wallahi abin da ke fama da shi kenan. Kun dan jajje asibiti ku ba mai likita ya ce da ku? To a lokacin da tan bada mun tun tana karawa mun yi mun je asibiti a lokacin nan mun yi fama dan mun fice shekara guda muna fama da mu je wancan gwaji da karshe dai ba a gane ba sai da muka je aka mata operation a gane ce tana bangaren namiji to a lokacin ma sun bani shawara cewa inda dama a yi mata aiki ta koma namiji ta koma a lokacin ban da hali ban da iko a lokacin nan. Asibiti ka je a lokacin? Asibitin Malam Aminu Kano ne shi muka je a lokacin nan. Dr. Abdulrahman Muhammad kwararren likitan mafitsara ne daga cibiyar gyaran mafitsara da ke a jami'ar Usmanu Danfodiyo a Sokoto. Na tambaye shi yadda ake samun matsalar ta mata maza. Mata maza mutane ne da suke da halittar mata a farjin su gabansu da kuma ta maza ko kuma halitta da ke gare su a cikin jiki ta bambanta da wadda take wajen jiki. Akwai abin da ake ce ma genes, sinadarin halitta na X and Y. Akwai mata suna da X guda 2, maza suna da X da Y. A ilimin kimiyya na halittar dan adam ana samun wanda shi asali cikin jikin shi halittar shi na namiji ne amma wajen ko kuma an samu shi na mata. Comrade Muhammad Garba shine kwamishinan yada labarai a jihar Kano, a yayin da na tuntube shi ya ce ai komai na a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano. Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa shine kwamishinan lafiya a jihar Kano. Na so jin ta bakinsa amma a saboda tafiya da yayi zuwa Kenya an ce mu dakace shi.
akwai buƙatar gwamnatin jihar Kano ta kauce wa yin alkawarin 'yan tantan ta hanyar bayar da damar tantance masu lalurar ta mata maza a nan jihar Kano tare da miƙa su zuwa cibiyar da ke a Sokoto kamar yadda gwamna ya ɗau alkawari, domin akwai ma wata budurwa 'yar shekara 35 zuwa 37 da ke fama da wannan lalura, baya ga magidanta maza da mata da ke fama da lalurar ta mata maza, kuma dukkaninsu muna da cikakkun sunayensu da cikakken adireshinsu domin buƙatar gwamnatin jihar Kano. Kuma a yanzu haka akwai akalla mutane guda 20 kamar yadda na faɗa tun da farkon fari. Masu hikima dai na cewa a idan har da rai da rabo. To yanzu kuma bari mu leƙa Adamawa, inda a makon da ya gabata a wani ƙauye Dasun Buwate a ƙaramar hukumar Fufore aka kashe mutane guda 7 a bisa zarginsu da maita, har ma ɗaukacin mutanen ƙauyen suka arce suka yi hijira. Sai dai a yanzu haka 'yan sanda sun tafke mutane 21 da ake zargi da wannan aika-aika, ciki har da waɗanda suka kai iyayensu aka kashe su a bisa zarginsu da maita. Yunana Bulus wani matashi ne da ya ce ai tun da suka kashe iyayen wasu, to ai ya kamata su ma su kashe nasu iyayen. Jama'a mu dai da dama ne muka kashe, ni dai na ba da dama a kawo shi ne, an zo an kashe, tun da an riga an kashe iyayen wasu waɗanda aka furta an kashe iyayensu, shi kuma an furta sunan shi a ciki, shi ne na ce to ba yadda za a yi, mu mun kashe iyayen wasu yana ciki mu kuma mu bar shi ya dinga bar da mu, ba ta yi ba. Waye ya kama sunan cewa babanka ne ya kashe wancan? Dan uwan shi mai ya ce ta gaya masa, ta yi magana. Wace ce yarwa? Asabe. Su nawa ne kuke zargi da maita? Su 7 ne. Me sunan baban naka? Bulus Bala. Shekarun sa nawa? To ban san yawan shekarun shi ba, amma zai kai 40. Shekarun ka nawa kai? Ina da 29. Shi ma Mark Edward na daga cikin waɗanda suka kashe iyayensu a Adamawa a saboda zargin maita, domin shi mahaifiyarsa ya kai aka kuma kashe ta tunda suna zargin mai ya ce. Kowane shekara in maganan maitanci ya fito mamanmu tana ciki, kuma in an je an yi addu'a furci yana fitowa da sunanta ta ce ita ce ta rikewa ne ko kuma waya ne. So da ni da su yayanena da sauran adanina mun je gida mun kira ta mun tambaye ta an haife ki da maitanci ne, ta ce babu. Ya aka yi kika samu maitanci? Sai ta kira sunan wayanda ta saya wurin su, Jackson da Bulus da Obed. Mun zo mun same ta mun ce mama kina kunyatar da mu, ya za mu yi ne ki bar wannan abun? Ta ce ita kan bara ta ta bari ba. To ga wani kun sake kun kama yana kwance, ni na kamo ta na ba matasa, na ce a kaita a je a kunce rayukan da suka daure, lokacin ba su da niyya su kashe ta, sai suka kaita, ta ce lallai sun kunce so matasa su wasu sun riga sun fusata, su ba hakuri sai duka, in su mata duka sai ta kira sunan wani, mu da su wani ne muke yi a je a dauko wannan, in yayi duka haka ne aka yi har aka kashe su da wuka ne ko da hannu ko itace? Da itatuwa ne aka yi duka. Sunan kuka kashe a wajen? Mutum 7 ne. Da mahaifiyanka? DSP Suleiman Yahaya Unguroje shine mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Adamawa, ya ce akalla mutane guda 21 suka cafke da ake zargi. To madalla. To yanzu kuma ga wasu daga cikin sakonnin da kuka turo. Inda sakon farko ya ce dan Allah 'yan sanda a tabbatar an hukunta uwar gidan nan da ta ɗura guba ga jaririyar kishiyarta. Sako daga Aminu Hamisu Kura. Ka kashe matarka da kanka sannan kuma ka kama kuka? Abun akwai ban mamaki. Sako daga Muktar Rahamaniya ta kalma unguwar Rimi. To direbobi sai a ringa tuki cikin nutsuwa. Sako daga Suleiman na Jamila Gezawa. Mahukunta ya kamata a kawo ɗauki ga masu aikin kujeru da ke a Goron Dutse. Sako daga Akibu Baban Taslim. Direbobi ake bin doka a zauna lafiya. Sako daga Garban Sadiya Kofar Gabas Tsakuwa. Su kuwa sakonnin Yahaya Alabuɗa Bubbugaje da na Awwal Mai Shayi Ikara jihar Kaduna da na Suwaiba Kwanar Diso da na Abban Bahija Hayin Balarano da na Aike Tsamiya Babba da na Ibrahim Burga Gunduwawa da na Fanne Mama Maiduguri jihar Borno da na Umara Mai Kantin Sauki Ɗan Rimi da na Murtala Mai Ɗinkin Hula Barkom da kuma sakon Mai Sukari Tsakuwa. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu, tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma a wannan karan lambar turo da sakonnin ita ce 09126264064 a yanzu. To yanzu kuma bari mu leƙa sharaɗa. Yadda aka shiga jimamin rashin wani magidanci kenan bayan da wasu 'yan daba suka soke shi da wuƙa tare da karɓe masa wayar salula.
Magidancin mai suna Muhammad Suleiman dan shekara 37 da haihuwa a duniya daga Sharaɗa Salanta an ce jim kaɗan da fitowarsa daga mota da iyalansa suka haɗu da masu kwacen wayar salular. Sunana Hauwa Usman. Yake da shi yake a wajensa. Dan wasu ce ne. Mun zo nan gida mun yi fakin mota mun tafi da kafa mun gangara muna tsallakawa sai wasu mutum uku kawai suka zo suka shiga gaban sai suka ce mishi ba mu waya. Kawai daga cewa ba mu ya ce waya kawai kafin ma ya ƙara furta wani abu kawai suka caka mai wuka kuma fa ya ba su waya. Sai suka dawo kaina ba mu waya sai mata ta ce Hawa o miƙa musu jaka nan da na miƙa musu jakan ma na yi tunanin ma sun ɗauki waya. Ashe ma ba su ɗauka ba kuɗi kawai suka ɗauka kuma tunda suka taka mai da ya faɗi shikenan. Uzairu Sani Hassan aboki ne ga Muhammad Suleiman ya ce matasan su kusan 10 ne suka tare Muhammad Suleiman a hanyar nan ta Yahaya Gusau daidai Rinji a wajajen 10 na dare. Saboda idan ka saka ɗan yatsan ga guda 4 haka za su iya shigewa cikin dan har muka kai shi kabarinsa ya fitar da jini. Wayar ta sauce ya ce. Wayoyin su kala biyu ne akwai HTC akwai Tecno akwai kuma Nokia. Inda muke magana da matashi take gaya mun cewa tunda tare suka tafi da ita ya zo ya fakin mota sun tafi hakar suna hanyar zuwa gidan ne abin ya faru. Ta ce sun kai su 10 suka zagaye su suka ce su masu kwacen ba suka ce ba su waya mutum ɗin ne fara tasowa kafin ragowar da suka taso da wuka ce ba ni waya to sai bai bayi shi ba sai ga kuma ragowar sun taso da yawa suna cewa kawo wayan nan yana miƙawa amma sai aka cika mai ba ya ba da wayar ya bar wanda ya bawa daban wanda kuma cikin kwar daban saboda shi bai ma san na ɗaya barin zai cika mai kwar a daidai nan hanyar shiga Rinji akan Yahaya Gusau nan inda ake zai mai daga gadon kaya to daidai shiga Rinji misalin karfe 10:30 na dare. An ce wannan ba shine karan farko ba da matasa masu kwacen wayar salula ke cin karansu babu babbaka a yankin na Sharaɗa. Ko da dai kwamandan bijilanta a Sharaɗa ya ce ba a zaune suke ba. Muna bi har titin Yahaya Gusau kuma kullum muna bi to amma yanda suka shammaci mutane lokacin da suke yin abin daga 12 zuwa karfe 1 muke karan batta da su ba su yi a wannan lokacin ba tsakanin karfe 8 zuwa 9 na dare abin ya faru. DSP Abdullahi Haruna shine mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano ya ce a yanzu haka sun cafke wasu daga cikin matasa da suke zargi da wannan aika-aika. mai suna Muhammad Suleiman dan kimanin shekaru 37 da ke unguwar Sharaɗa yana cikin tafiya wasu ɓata gari suka tare shi inda suka kwaci wayarsa kuma suka caka masa wuka. Mun ɗauke shi mun garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano inda likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Haka zalika a wannan rana misalin karfe 11:15 muka ƙara samun wani rahoto akan cewa su ma wasu ɓata garin sun tare wani mai suna Kingsley Sunday da ke zaune a unguwar Fanshekara shi ma sun masa fashi na waya sannan kuma sun caka masa wuka a baya da kuma goshinsa. Bayan mun samu wannan rahoto an garzaya da shi asibiti wanda aka yi masa magani kuma aka sallame shi. A wannan dare kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukku FSI ya ta da dakarun 'yan sanda akan cewa duk inda waɗannan ɓata gari suke a tabbatar cewa an kama su wanda Allah ya ba mu nasara. A wannan dare muka kama mutane 3 ɗaya mai suna Husaini Malami ɗan kimanin shekaru 17 da Harisu Maniru ɗan kimanin shekaru 20 da kuma Husaini Abubakar shi ma ɗan kimanin shekaru 19 duka da suke unguwar Zawaciki a nan Kano. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce waɗannan matasa suna ɗauke da makamai kuma a yanzu haka za su gurfanar da su a gaban kotu. Mun same su da wuka mai tsini sannan kuma da waya ta wannan Kingsley din wanda suka yi fashinta. Daga bincike da muka fara na farko sun tabbatar da cewa wancan fashi na Fanshekara na Kingsley su suka yi da wannan wukar kuma suka kwaci wayar wanda mun riga mun samu a wurinsa. To yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha CP Sama'ila Shaibu Dukku FSI ya ba da umarni da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Ga manazarata akwai buƙatar fara tuhumar masu kwacen wayar salula da fashi da makami duba ga yadda suke sanadin rasa rayuka. To daga rijiya biyu da ke a yankin karamar hukumar Dala kallo ne ya koma sama bayan da aka zargi wani magidanci da lakaɗa wa ɗansa dukan kawo wuka har ma ya ce gagarin kunan. Magidancin mai suna Lawan Bello ya ce ya daki ɗan nasa ne a saboda kunnen ƙashi da yake da shi. Wallahi al'amari ne Allah ubangiji ya tarabcin da shi ne wallahi. Yaro ba ne wallahi yake ta mai yan tafe-tafe yana kwana kai waje abin yana mai ciwa da mata yana ta mai sa mai ana mai roƙon Allah kuma dai yau da gobe dai yana dan dukan shi kuma je ne na dake shi wallahi Allah ya kawo kwana Allah ya dauke yana so wallahi. A ina ka dake shi? A jiki ne na dake shi. Da na dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tafke Lawan Bello. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano.
mun samu rahoto marar daɗi wato daga unguwar Rijiya Biyu da ke Jakara a nan Kano akan cewa wani magidanci ya daki ɗansa mai suna Abba ɗan kimanin shekaru 10 ya mutu, sannan da mai gidan da maman yaron duka sun gudu. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukko FSI ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan unguwa wanda suka je wannan gida da gaggawa. Suka je suka ɗauki yaron suka garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Yanzu haka dai daga baya an samu mahaifin wannan yaro mai suna Lawal Bello ɗan kimanin shekaru 35 wanda ya tabbatar da cewa shi ne ya daki yaron nan ya yi sanadiyar mutuwarsa, kuma ya yi hakan ne saboda wai yaron baya ji. To yanzu dai wannan mahaifi yana hannun 'yan sanda, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a faɗaɗa bincike. Akwai buƙatar iyaye su ke kai zuciya nesa tare da kaucewa saurin fushi a duk lokacin da 'ya'yansu suka musguna musu. Masu hikima dai na cewa ai shi itace tun yana ɗanye ake iya tankwara shi. To a makon da ya gabata ne wani bawan Allah ya kawo taimakon naira 12,500 domin yarinyar nan Sakina Umar da mahara suka harba a baki a garin Magarya na jihar Zamfara. Tuni muka miƙa musu tallafin a asibitin ƙashi na Dala. Ga kuma abin da yayanta ya ce domin ita ba ta iya magana. Ni ne Nasiru Yahaya Magarya, yayan Sakina da aka harba daga Zamfara. Sakon da aka bai da 12,500 ya iso wajen mun gode Allah saka da hairi, Allah shi ya albarka. Ya jikin nata yanzu? A jiki da sauki insha Allah, sauki yana shigowa. Amma bakin nata na ga ai ba ta magana yanzu. Har yanzu dai da yake ba a yi ɗayan aikin ba, in ba an yi aikin ba ba za ta samu damar yin magana daidai ba. To duk kuɗin nan social welfare ake ajiyewa, in kuna bukata sai ku tuntube su? Can ake ajiyewa, duk wanda ya kawo taimako can yake ajiyewa. Yan haɗa kuɗin za a yi mata aiki. To amin sun mun gode Allah saka da hari, Allah shi ya albarka. To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Dahir ya kasai da kuma Tukur S Tukur. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.